yana taɓa min hannu yana ɗin tura imin wasu 'yan ramazan sai ya ɗauke ni sai mu je hotel da shi. Tun daga nan ne har ciki ya zo ya shiga tsakanina da shi. Ni kuma lokacin ina da ƙurciya dan ni ban ma san ina da ciki ba sai da 'yan gidan mu suka gano cewa ina da ciki sai aka ɗauke ni aka mai da ni a ƙauyen mu. A lokacin da muke cikin a ina ya zuwa da kiya? To ya yi zuwa da ni hotel nan Dolido kuma har da nan Karma mun yi zuwa. To da lokacin da ka zuwa da kiya ba ki jin komai garin ki? Gaskiya ni ba da jin komai. Tun ina SS2 ya bata min rayuwa ta har na zo na samu ciki. Shine sanadiyar rashin karatuna. Da make ya an kai make ciki ya an kai kun haɗu shi dan wanke ne ko kuma dai a makwacin ku ne ko kuma kila akwai wata dangantaka da ta shiga tsakanin ku da shi ya? Ko ɗaya babu, kawai mun haɗu ne da shi a nan kantin daji muka haɗu da shi. Shi ya zo banki ni kuma ina tafiya ta a ƙasa. Shi yana ta wancan lent din ni kuma ina ta wannan lent din, sai ya yuton ya juyo sai ya zo yana ta min magana, yana ta jan ra'ayina ya tsaya a mota sai ya ɗauke ni ya tafi da ni ya ce in yi haƙuri zai je raho ofis sai ya kai ni anguwarmu. Sai na ce mai a'a ya yi haƙuri ya dai kai ni anguwarmu tukuna kamun ya raho ofis. Ya dai ce ya haɗa ni da Allah ya ce min in yi haƙuri mu je. Na ce mai to ba komai idan ba zai daɗe ba. Sai muka je ya rufe ofis sai muka wuce muka je anguwanmu ya aje ni an shi namba ta. Tun daga nan muka fara communicating da shi. A can da ya rufe ofis ɗine kin gano inda yake aiki? A'a, a cikin mota ya bani. Shi kuma ya fita. A wacce ma'aikata je da kiya? A gwamnan house ya shiga. Tana gusar jihar Zamfara? Lokacin tun yaushe wannan abu ya faru? Tun 2014. Shekara 10 da wuce. Insha Allah. To bayan kun hito daga gwamnan house da tare da shi ya sai me kuma ya kasance? Sai muka je ya kai ni anguwanmu ya anshi namba ta sai muka ci gaba da communicating da shi. To da kun ka ci gaba communication da shi ke ya nuna yana son ki ne ko kuma yana son ki ne aure ki? Ya nuna yana so na. Dan har ya zo ya yi min ya yaudare ni da ya ce min zai aure ni sannan kuma ya ta jan ra'ayina in ya zo yana bani kuɗi. In ya zo yana bani kuɗi sannan kuma akwai ranar da ya sawo nama ban ma san nama ba ne ke ciki. Ya dai zo sai ya zo da leda guda 2 sai ya ce mini ga sako nan ya kawo mun. Sai na ce to wani irin sako ne ya ce in ɗauka. Sai na ɗauka sai ya ce min a'a ba wannan ledan ba wannan ledan zan ɗauka. Sai na ce to shikenan na gode. Na ɗauke shi muka je gida. Da na je gida na buɗa na ga naman kaza ne ma ciki gasassan naman kaza. Sai muka ci ni dai tun lokacin na gano da cewa ni dai gaba ɗai ba ni jin ina son wani ɗan namiji in ba shi ba sannan kuma ban ga abin da zai iya ce min in yi mishi ba. In na fahimci ki tun lokacin da kika ci naman kajin? To kin ga wani abu ne alamar wani abu ga naman koko ne? Ya zo yana taɓa min hannu yana ɗin tura imin wasu 'yan ramazan sai ya ɗauke ni sai mu je hotel da shi. Tun daga nan ne har ciki ya zo ya shiga tsakanina da shi. Ni kuma lokacin ina da ƙurciya dan ni ban ma san ina da ciki ba sai da 'yan gidan mu suka gano cewa ina da ciki sai aka ɗauke ni aka mai da ni a ƙauyen mu. A lokacin da muke cikin a ina ya zuwa da kiya? To ya yi zuwa da ni hotel nan Dolido kuma har da nan Karma mun yi zuwa. To da lokacin da ka zuwa da kiya ba ki jin komai garin ki?
gaskiya ni ba da jin komai saboda akwai yaran ta ce. To bayan ya maki ciki din kun dawo an tabbatar da kina da ciki din, ya san ya maki ciki din ko bai sani ba? Na kira shi a waya sai nake ce mai shiga shi abin da ke faruwa tun daga lokacin